a ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar aure kashi na 16. Maiman ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, idan har ni zan saka a mayar da tsohuwa, ashe ku za ta ci gaba da zawarci. Ni da ku mu zuba mu gani, wanda zai saka zaman gidan ya gagar wani. Ni da ku wanda ya fasa matsoraci ne. Duka na kuma da kukai a yanzu zan rama har da la'ada. Take ta taɗo Usman sai da jinsa ya gasa rub. Ugun sai bugu a kan tayar. Kafin Umar ya ankara ta wanke shi da mari, sai dai sunkuya ta yi sama da shi ta nana da ƙasa. Ta janyo hannun da ya mare ta da shi ta murɗa. Sai da ya ƙara karewa sannan ta saki, ya saki ƙarar wahala. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Maiman ta take hannun Umar ɗaya tare da janyo hannun da ya dungure ta da shi. Ta murɗe shi sai da ya karye, ta riƙe ƙugu ta ce, yanzu ba da bane, duk ɗan iskan da ya gara shiga hanyata da yayi nadama, da ni kuke magana, da shiri ne na dawo. Dukkanin wanda ya ce ba zan zauna lafiya a gidan ubana ba, sai ya fi ni jigata. Ta shige ciki zuwa sashen Hajiya Kaka. Hira ta yi daɗi. Maimun ta bata labarin rayuwar da ta yi bayan tafiyarta har zuwa auren Mahir da ta yi da kuma abin da ya faru a can. Sai da suka raba dare suna hira sannan suka kwanta. Washe gari bayan ta gama sallar asubahi gari ya fara haske, ta je bangaren Habi da dogon hijab da ta yi sallah da shi. Ta same shi a falo yana kallon news. Sun yi hira sosai, ta ba shi labarin abin da ya faru tun bayan tafiyarta. Har zuwan sakarin Katsina, Abi ya mata nasiha sosai akan abin da ta yi. Ya ce insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abi akan Ammi, komai ta yi min mahaifiya dace. Please ka yi wa Allah kamar yadda ita. Abi ya shiru na wani lokaci sannan ya ce kin tabbata kina so na maido da ita? Na ji labarin abin da ya faru da ita ne, Allah ya ji kansu. Abi ya ce amin, idan kina so na saka a kai ki wajenta? Maimun ta girgiza kai a'a, idan ta dawo ma haɗu. Abi ya ce okay, ki je ki gaida Hajiya Aisha. Daga nan ki biya ki duba yayinki. Jiya da daddare suka faɗi suka karya a hannuwa. Da dare muka kai su asibiti. Kun yi bacci lokacin shi yasa na ce kada ta yadda ku. Maimun kamar ba ita ce ta aikata ba ta yi fuskar to sai ta ce ayya abu bai daɗi ba, Allah ya ba su lafiya. Abi ya ce amin. Mahir fa ya kira ni samtin ajanta ya taso ana buƙatar sa Kaduna, amma zai shigo kafin ya wuce. Maimuna, Abi ya kira ta. Ta mai da hankalinta a kansa jin ya kira ta da sunanta na yanka. Inan ba sa sanne ce Maimun, daga yanzu dukkanin abin da za yi miki a gidan nan ki ringa faɗa min. Wancan karon abin da yake tsakaninki da Aminki kawai na sani, ban san sauran ba. Maimun ta ce insha Allah dukkan wanda ya taɓa ni zan faɗa Abina ya ci dalili. A tare suka yi murmushi. Maimun ta yi mishi sallama ta fita. Sai da tafiya ta gaida Hajiya Aisha sannan ta koma bangaren Hajiya Kaka. A tare suka yi breakfast, saura kaɗan dariya ta kubcewa Maimun ganin Usman da Umar da ɗauri a hannu. Karfe 10 na safe wayar ta yi ringin. Ta yi fikin tana magana da muryar da bata san tana da shi ba ta ce ranka ya daɗe. Ta yi jim sannan ta zara wayar daga kunnenta ta zura dogon hijab ta fita. Motar shi tana a parking space ya buɗe ya fito yana mai sakar mata murmushi. Da mayar mishi da murmushi ta ce ina wuni? Ya ce lafiya laukin wani lafiya? Lafiya galau. Ya ware hannuwa ta faɗa jikinsa ya rungume ta. A daidai kunne ta ce I miss you so much. Ta ce I miss you too. Mu je ka gaida Abi. A ɗakin karatu suka samu Abi cike da girmama ya gaida Abi. Ya amsa da kulawa ta ce yau za ka wuce? Mahir ya ce hakan. Allah ke hanya. Amin. Abi ya ce ki raka shi ya gaida Hajiya Aisha. Daga nan ki kai shi ya duba su Usman. Ita Hajiya Kaka idan baki kai mata shi ba a tsakaninku ne wannan. Kun fi kusa. Maimun ta ware idanuwa wacce ne dole na kai shi tun bata ja min Allah ya isa ba. Abi ya mata dakuwa a ungwana a gabana kike gulmar mamana. Tana gaba yana biye da ita suka shiga bangaren Hajiya Aisha. Ya zauna a falo ta wuce sama, jim kaɗan suka sako a tare. Suka gaisa a mutunce ku. Ta ce yau za ka wuce to Allah ya kiyaye hanya. Mahir ya ce amin. Ya twins. Hajiya Aisha ta ce twins sun gama rigima suna bacci ne. Maimun ki je da shi ya duba su Usman. Jiya suka fadi suka karye hannuwa. Mahir ya ware idanuwa sai kuma ya ce Allah ya ba su lafiya. Saura kaɗan dariya ta kubce mata ganin yadda ya tsare ta da idanuwa. Ko da ba a faɗa mishi ba ya san aikinta ne. Bayan sun fito Mahir ya tsare ta da idanuwa cike da tuhuma. Maimun, me kika aikata? Daga ji wannan aikin naki ne. Ta katse shi ko da baka tambaya ba. Ya
ce saboda na san ki sanin shanu. Ko da ne rantsuwa ba zan yi kafara ba akan ke ce kika karya su. Ta ce idan kuma ba ni bace ba fa. Ya tsare ta da idanuwa ki rantse. Ta ce tunda na san ina da gaskiya shikenan. Ya tsare ta da idanuwa ta ce abin da suka yi min a shekarun baya na jure a wannan karin maganin abin zan yi. Kai a tunaninka idan ban yi hakan ba za su bar ni in zauna lafiya a gidan nan ne? Bisat su ne suka janyo kansu fa. Suka tsare min hanya suna min tijara. Ɗaya dungure min kai ɗaya ya mare ni. Mahir ya ce mu je na duba su dai. To saura kaɗan Maimun ta fashe da dariya a lokacin da ta ga yadda hannun Usman da Umar ya sha ɗaure. Mahir ya ce ashe abin da ya faru kenan. Allah ya tsara gaba. Ya hannun? Usman ya ce da sauƙi. Mahir ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Ya ce amin. Min kamar ba ita ce ta aikata ba ta ce ayya abu bai daɗi ba. Amma ya abin ya faru kuka samu karya ko biyu? Suka yi mata banza ta ce to da Allah dai ya ƙara sauƙi. Usman ya ce amin. Umar ko da kallon inda take dai bai ba. Maimun ta ce ranka ya daɗe mu je. Suka wuce sashen Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta saka haka ka mishi kalaci ya ce ya ƙoshi. Maimun ta zuba idanu ta ga yadda za su kwashe ta da shi. Idan kana son ka samu damuwa da Hajiya Kaka to ta yi maka tayin abinci ka ce ka ƙoshi. Za ta ce kana so kamar yadda ita marwaciya ne. Hajiya Kaka ta tusa shi gaba ya kalaci ya tashi tafiya. Hajiya Kaka ta ce Maimun ki tashi ki zuba mishi dambun nama. Maimun ta yi dariyar mugunta. Dambun kaza da ta ce ya zubo mata jiya aka bata kaɗan shine za ta ɗebo da kanta. A ce ko za ta yi babban zubi kuma ta ci halak tunda cewa ta yi ki ɗebo. Hajiya Kaka kamar ta san abin da take kitsa ta ce kuma kada ki sake ki taɓa min abu shi kaɗai za ki zuba mawa. Maimun ta turo baki ta ce raina ya biya idan ba a bani ba yanzu ban so. Hajiya Kaka ta ce ki kika sani ki sauri ki zuba mishi kada ki saka ya makara dai. Mahir ya zaro bandar na kuɗaɗe a je mata na tafi. Hajiya Kaka ta ce na gode Allah ya ƙara buɗi. Ka gaida mahaifiyar taka mutuniyar kirki. Jiya ta kira ni mun gaisa har na saka Maimun ta yi min saving number ta. Maimun ko ta raka shi ne har mota ta miƙa mishi ledar da ta zuba mishi dambun nama a ciki ce ki ɗauka tun da kina so. Maimun ta ce ka ɗauki abinka. Inda Hajiya Kaka ce ina zaune za ta miƙo min. Mahir ya ce oke ki ajiye min a mota. Daga nan dai mai kwana. Ya ƙarasa magana yana ƙura wa ƙirjinta ido. Ya buɗe driver seat ya zauna yayin da Maimun ta zagaya ɓangaren mai zama haka nan. Ta miƙa mishi leda. Ya amsa tare da dambun. Ya cika bakinsa. Kafin ta ankara ya janyo ta ya haɗe bakinsa a waje ɗaya. Ya tura mata dambun a baki. Ta ware idanuwa ganin wannan sabon salon. Ya danne mata baki dole ta haɗe shi. Ya sake ta ya ce sai mun yi waya ki kula min da kanki. Shegin kallon da yake ƙirjinta ya saka ta fita da sauri ta rufe mishi ƙofa. Sai kuma ta sunkuya ta ce idan abu ya tashi zan fita. Sai da ta ga ficewar sa sannan ta juya ta koma ciki tana mamakin sauya ya rushe a lokaci guda. Labarin dawowar ta ya karaɗe dangi suna shigowa. Jawad ya zo tare da Khadija da Asiya. Khadija ta rungume ta saka fashe da kuka. An dawo ta zaune da ita ta yi mata faɗa sosai akan abin da ta yi. Da marace Maimun ta shiga taya Hajiya Aisha suka haɗa girkin dare. Washe gari a sashen Hajiya Aisha ta wuni wajen twins suka sha hira. Sai shawa sirawa abinsu Abi ya shigo ya same su a tare. Ya ji daɗi sosai. Hajiya Aisha yarinya ce sosai ba za ta wuce sa'ar Maimun ba. Ta ɗauke ta kamar ƙawarta. Kwana biyu ta yi ziyarar gidan dangin Abi da ke a cikin garin Katsina da sauran local government. Har zuwa wannan lokacin Abi bai mayar da Ami ba. Ita ma Maimun bata sake ta da maganar ba dai. Ta ɓata lokaci sosai a gaban miron shafa wancan goge wancan. Kafin ta miƙe ta shirya cikin abaya mai hawa biyu ruwan ƙasa. Ta saman ta ce baka ta yana kanta da mayafi tare da feshe jikinta da turaruka masu sauƙin ƙamshi. Ta surfawas ta fita zuwa ɗakin Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta faɗaɗa da murmushinta. Masha Allah ina zuwa kuma? Ta tambayi Maimun. Maimun ta yi jim sannan ta ce ina son in zaga gari ne. Hajiya Kaka ta ce Allah ya tsare. Allah ya kiyaye da fatan mai gidanki ya sani. Maimun ta ce mun yi maganar sai na dawo. To Allah ya kiyaye hanya. Amin ta ce tana ɗaga mata hannu. Har ta shiga motar ta kuwa mai ta tuna sai kuma ta fito ta zara wayarta ta wurga a ciki. Ta rufe motar ta nufi gate. Mai gadi ya ce ma. Maimun ta ce ka buɗe min ƙofa. Mai gadi ya ce amma ma. Maimun ta murta take fuska ta ce za ka buɗe min ƙofar ko kuma. Tun kafin ta ƙarasa maganar ya saurin buɗe mata ƙofar wacce take a gefen gate ta fita. Dai sa'a ta samu keke napep da ke tafowa daga bayan su ta shiga ta sanar da shi inda zai ajiye ta. Bakin wani katon kamfani ya fakin da zaro kuɗi ta miƙa mishi ya ce Hajiya sun yi yawa. Ya ce kada ka damu Allah ne ya ciyar da kai. Ya ce Allah ya tsare ta ce amin.
Ta yi tsaye tana ƙara dogon ginin kallo tare da tambarin da ke a saman shi. Ta taka har zuwa bakin gate, ta yi nokin akan kofar da ke a gefen gate ɗin. Mai gadi ya buɗe yana kallon ta ya ce, Hajiya kina da appointment ne? Ta ce a ba da shi. To ki haƙuri Hajiya, ki koma idan kika samu appointment sai ki dawo. Mai manta take fuska ta ce, kamfanin Adil shine kake sanar da ni na koma ba zan shiga ba sai ina da appointment? Yes ma, za ka matsa na wuce ko kuma sai na kira mai kamfanin da kansa. Idan ka shirya rasa aikinka, to ka bari na kira shi. Sai da Jim sannan ya matsa mata ta wuce ciki. Ta tsaya a lobby tana neman inda elevator yake. Kamar daga sama ta ji muryar namiji a bayanta. Maimun. Sai ta juya da sauri sai dai bata san shi ba. Wannan shine karo na farko da ta fara ganin sa. Da mamaki ta ce ka san ni? Ya gyaɗa kai ranki ya daɗe. Ta ce oke wajen Adil na zo. Ina ne ofishin CEO? Ya ce mu je na kai ki ma. Ya yi gaba ta bi bayan shi zuwa elevator. A kofar ofis ɗin ya tsaya ya nokin tare da murɗa handle sannan ta shiga. Katon ofis ne sosai yana zaune a kan kujera. Yana sanye da suit. Ya zazzaro nectar da ke a wuyansa tare da ɓalle botul ɗaya. Sumakar shi tana kwanci luf. Fuskarsa ɗauke da mamaki yake kallonta har ta zauna tare da ajiye fos ɗinta a kan tebul da ke gabansa. A hankali ta ce Adil. Adil ya firgigi da ce Maimun. Ta ce ba a maraba da ni ne in koma? Ya girgiza kai ta ce wannan shine kamfaninka? Ya rayuwa ta kasance bayan tafiyata. Na nemi ki lungu da saƙo, Najeriya da ƙasashen ƙetare amma babu ke babu alamarki. Karatu fa? Ta tambaya domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da take son tambayarsa, musamman da ya kasance ya watsar da karatunsa sau biyu a dalilinta. Adil ya ce na yi digiri na farko da na biyu a ƙasar waje. Ta ce na yi farin ciki da jin haka. Maimun ya rayuwa ta kasance bayan tafiyarki? Ya tambaye ta. Tejim yayin da hawaye suke zubowa daga idanuwan da ta ce, na ɗauki alhakinku akan laifin da na baku da ba ko kuka yi ba. Ban kyauta maka ba. Bilis na roƙe ka da girman Allah ka yafe min. Na saka ka a cikin tashin hankali da zulumi. Baƙin ciki alheri ka yafe min. Take ta fashe da kuka tare da haɗe hannayen ta waje guda. Bilis na roƙe ka da girman Allah ka yafe min. Na ɗauki alhakinka. Na saka ka damuwa akan abin da baka da laifi. Adil ya miƙe tare da zama kusa da ita cike da damuwa ya zaro tishu ya miƙa mata ya ce, Maimun, ban taɓa riƙe ki ba. Ina miki fatan alheri a rayuwa. Miƙewa ta yi da gudu tana gunjin kuka ta shiga banɗaki da ke a ofis ɗin. Adil ya share ƙwallon da suka taru akan idanunsa. Ganinta ya tado mishi da mikin sonta da yake kwance a cikin zuciyarsa. Ya san ta dawo shi yasa ya ƙaurace gidan Abi domin gujewa haɗuwa da ita. Ta yi aure, matar wani ce a yanzu. Sai da ta kuka mai isar ta sannan ta wanke fuskarta ta fito. Yana tsaye a gaban glass, ya sar hannunsa a aljihun wando yana kallon comfort kasancewar ginin na gilas ne. Ta tsaya a gefensa, a hankali ta ce na kewar yarantar mu, tsokanar mu, yawo barkancinka da dukkanin hakon da muka yi a lokacin. Adil ya ce na yi kewar komai. Maimun ta ɗan kalle shi ta ce na yi fatan za mu iya komawa wancan lokacin. Sai dai bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Hawaye suka tara idanun sai ce na yi fatan zan iya mai da hannun agogo baya, da ko ba zan yi kuskuren barin ki shiga toilet ɗin nan ba. Maimun ta ce na gode sosai da kula da mahaifiyata da kai. Adil ya kalle ta da idanuwa waje jin abin da ta ce, ya maimaita kalmar da ta ce mahaifiyarki. Ta gane zancen da sauri ta ce ka gafarce ni. Mama na mamanka ce. Ina so na in ce na gode sosai da kula da mahaifiyarmu da kai. So kin yi aure? Ina mai baka hakuri. Kada ki damu idan har ke rabona ce aje a dawo zan samu, idan kuma ba rabona bane ba zan samu ba. Allah ba ku zaman lafiya. Ki min addu'a. Allah ba ni mace ta gari. Ta ce amin, amma ko da dai kana nufin baka da budurwa? Wace ce mai sa'ar? Babu, yaushe ne? Babu rana babu wata, babu niyya domin har yanzu ban samu wacce za ta maye min gurbin ki ba. Maimun na faɗa miki a baya da ke kaɗai zan iya zama aure. Ice kaɗai zan iya yi wa adalci. Ya isa haka. Zaman mu a waje ɗaya ba daidai bane. Adil ba muharramin ka bace bane. A yanzu mu je in taka miki yace. Ina fatan abin hawa baya wahala a nan. A tare suka fita yayi pressing akan private elevator ɗinsa suka shiga zuwa ƙasa. Ma'aikatansa suna ta kwasar gaisuwa. Hannu kawai ke ɗaga musu. Bodyguard ɗansa zai biyo sai ya ɗaga mishi hannu. Ruwa ne ya so mu sauka kamar da bakin ƙwarya. Maimun ta zaro idanu. Cikin zafin nama ya zara kwat da ke a jikinsa. Ya yi musu rumfa suna gudu zuwa mota. Ya buɗe mata ta shiga ta ce na gode ya ce ni ma na gode. Amma please Maimun kada ki ƙara dawowa. Ko da kin zo ba za su bar ki shigo ba. Idan kika matsa zan kori dukkanin wanda ya bar ki kika shigo. Da mamaki ta ce amma wasa kake.
Mahir ka san lagona shine kake amfani da shi a kaina. Kada ka damu. Babu wanda zai rasa aikinsa. Na zo ne in baka hakuri kawai dama. Kuma na baka shikenan. Hajiya kaka ta ce tunda na zo kai musu yaji. Tana ta complain. Sai da ya ga fitar motar sannan ya juya ciki yayin da bodyguard ɗin sai ya buɗe mishi umbrella. A cike ta tarar da gidan ta buɗe motar da ta ɗauki wayarta da ta wulla lokacin da zai fita sannan ta shiga ciki zuwa bangaren Hajiya kaka. Tana mamakin yawan motocin da ta gani waɗanda ba na gidan bane ba. Hajiya kaka ta ce ina nan ina zuluminki ganin an fara ruwa. Maimun ta rungume ta ce Hajiya kaka shi yasa nake ƙara ce take waye suka zo ne? Hajiya kaka ta ce Hajiya Maryam ce. Jiya aka mayar da auren. Yau dangi suka kawo ta ba su jima da barin sashen nan ba. Mutum ya ji tsoron rayuwa. Hajiya Maryam ce ta sadu da haka har yanzu na kasa yadda fa. Hawaye suka ciko idanuwan Maimun. Muryarta tana rawa ta ce Ammi ta gudu ta fita zuwa sashen. Ta faɗa jikin Ammi tana mai fashiya da kuka. Ammi ta goge hawaye ta ce Maimun ki yafe min. Na cutar da ke na zalunce ki. Na yi miki taban da ba zai taɓa gogewa ba. Maimun ta girgiza kai ta ce komai ya wuce. Bisat ke ce mamata. Abokin shawara ta yanzu sannan babbar ƙawata. Ammi ta fashe da kuka tana mai nadamar abubuwan da ta aikata a shekarun baya. Allah ya miki albarka. Maimun ta ce amin. Ammi ki daina kukan nan haka. Bari na kira surukinki na faɗa mishi. Ammi ta ce surukina kin yi aure ne? Ta tambaya da mamaki akan fuskarta. Maimun ta ce na yi aure. Sunansa Mahir yana da kirki. Ammi ta fashe da kuka. Na cutar da Adil a rayuwa. Na raba shi da abin da ya fi ƙauna a rayuwarsa. Mahir ya daga kira. Salam alaika. Wa alaikis salam. Kin wani lafiya? Lafiya kalau ka san me? Abi ya dawo da Ammi. Ai na taya mu murna. Gaida min da ita. Gobe ko jibi zan shigo gaida Amin mu. Za ta ji Ammi yana gaida ki. Ya ce jibi zai zo. Ammi ta ce ina amsawa Allah ya kawo shi lafiya. Amin Ammi. Kin ga yadda kika rame? Amma sai ya ƙara miki kyau ramar. Gobe za mu je gyaran gashi kitso da kunshi tunda jibi surukin ki zai zo. Washe gari Ammi da Maimun suka shirya suka fita gyaran gashi a motar Maimun. Ankon atamfa suka yi. Ammi ɗinkin bubu aka yi mata yayin da ita kuma Maimun riga da skirt. Sai da aka fara da wanke musu gashi sannan aka musu kitso da kunshi. Wadda take Maimun kunshi ta ce amma yayar ki ce. Maimun ta ce a mama na ne. Da mamaki yarinya ta ce amma ta yaranta a idanuwa. Babu wanda zai ce ta haife ki. Maimun ta ce dama mama ta ba tsohuwa ba ce ba. Ammi ta amsa kira Adil ne ta yi jim sannan ta ce lafiya Lawson da fatan kana lafiya. Ina wajen kitso tare da Maimun. Alright Allah ya albarka. Maimun ta ce cheese da yi musu selfie. Tsakanin tarewa Ammi zuwa yanzu da suke a tare. Ta yi musu hotuna ya fi 10. Bayan an gama musu Maimun ta miƙa kadi za ta biya aka sanar da ita an biya. Mamaki ya kama ta. Tunda ba tare da wani suka zo ba. Kuma Ammi bata fito da kuɗi ba. Ammi ta ce Adil ne ya biya. Maimun ta ce mun gode. Sai da suka fiya shopping mall suka yi shopping sannan suka koma gida abinsu suke kamar ƙawaye yanzu. Yayin da Mahir ya faki motarsa a compound ya tsaya a mota ya kira lambarta. Babu jima'a ta fito ta ƙarasa wajen motar ta buɗe mishi. Ya rungume ta yana mai sauki ajiyar zuciya. Take ta kama hannunsa suka shiga ciki. To masu sauraro bara mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam mun gode.